أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الخاتم ناصر الحج بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العزم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى العلا راجية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإدلاقي هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرينيس ورضي الله تعالى عن شهي ومربي وقايدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من آل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية ورضي الله تعالى أن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تاتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف بما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله شيخ مو شوت جاني Allah ya amfanar da mu da zama da ku albarka manzo Allah ga kannina wanda suka ga kanni wanda suka halarto wannan mazauni ga abokanai wanda muke tare da su dukkan muna isar da godiya cikin wannan hadara gashi abun an fare shi kaman gashi kuma Allah ya karba kuma sirrin Allah kenan wato muna godiya wa Allah da ya cika mana burin mu da wanda suke bayan mu suna kwaikwayon aikin da muke yi wannan shine abin da ibi cancanta mu ƙara godiya wa Allah Allah ya saka da alkhairi Allah ya taya mu da manzon Allah zan yi magana akan dariƙan tijaniya ne ni tunda dan uwa na kanina yayi magana akan hadaran sayyidul wujudi ba na da zan shiga cikin abubuwan da yayi magana zan ƙara maganganu ne dan ya tattabo abubuwan sai ya ja ya shiru ya ce da zai yi magana a gurin dama na tsaya in ji me zai ce akan wasu maganganu sai kuma na ga yanke saboda ganin muna nan ne da yana zaune shi kadai ne zai to amma ganin in ya gani sai ga muna zaune muna ganin sa shi yasa wannan lokacin na fi son a ba su dama su yi karatun na fi yadda da haka a ba da dama kowa ya dinga nuna abin da Allah ya bashi kowa ya dinga zahara kowa ya dinga nuna abin da Allah ya bashi saboda dole mu gaji dole mu gajin mun gaji to haka yanka ya kamata kuma albarka annabi haka za ci gaba muna son hakan Allah ya yi haka Allah ya tabbatar mana da haka albarkan shehu Tijani albarkan shehu Ibrahim masala doktoci a duniya guda biyu ne doktoci biyu ne watakila za a ce doktan kashi doktan jiki watakila ko ba abin da nake nufi kenan akwai doktoci na ruhi akwai kuma doktoci na abdan jikuna jiki jami'insa gabaki daya mu ciwon da muke neman muke bin shehanan mu suke warware mana suna gaya mana menene illan kalbu
ba ruhi ba gangan jiki ake duba shi ba a'a mu tafiyar mu akan ruhi ruhi ne kuma ko mutum ya yarda ko kare yarda haka abin yake na farko abu guda uku ne ash-shahawatu wal-ghadabu wal-hawa wayannan dabi'u sune guda uku sune illan duk bala'in da ke kan duk dan adam shawa fushi hawa mutuba son zuciya to mu malaman ta nan suka samu mu shiga mu binciki yaya ruhi yake a gane menene wannan shawa shi yasa ubangiji madaukakin sarki da aka yi magana a ta jalu fiha man yafsid fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak abinda Allah ya ce masa inni a'lamu ma la ta'lamuna to shari mala'iku suka yi wa annabi adam ai bai aikin ba tukuna a ta jalu fiha man yafsid fiha ya aka waye gaya masa zai waye gaya wa mala'ikun zai banna waye gaya masa amma sun fada ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a ka gani yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ala inni a'lamu ma la ta'lamuna ashe abinda ake nufi ash-shahwat shawa ne menene mabudin sha'awa annabi adamu akwai a cikin sa menene mabudin fushi annabi adamu akwai a cikin sa wayannan abun sune dalilin da mala'iku suka faɗa amma ai bai aikata aikin ba tukuna amma kuma gashi an gani saboda akwai dabi'a da dole zai zama yana tare da shi shawa tana daga cikin bala'o'i guda biyu wanda dalilin sha'awa ake halaka da dabi'a biyu al-hirsu wal-bukhul kwadai da ruwa kwadai da ruwa sha'awa ne ke kawo shi uban su kenan sannan akwai al-ghababu fushi al-kibru wal-ujubu al-kibru wal-ujubu girman kai ka zage ni ka san ko ni waye haka ne ko ka san ko ni waye akai mun kaza to al-kibru wal-ujubu ayan al-ghababu fushi ne suke ya haifi wannan ayan guda biyu sannan hawa mutban hawa wa ma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fainal jannata hiyal mawa to hawa ita kuma ayyu ne al-kufru wal bid'atu al-kufru wal bid'atu ita sha'awa bahimiyya ce dabba ce idan ka hada dabi'a biyu hirsu guhulu ujubu kibru hawa ita kuma tana da yaya guda biyu wanda aka ara al-kufru wal-bid'atu yaya shida su suka hadu suka halitta daya suka haifi hasada hasada wayannan dusinannin yayaye ne shine Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin Al-Qur'ani akan kisa ba kisan mutum ake nufi ka kashi kanka ba walau anna katabna alaihim an qutilu anfusikum aw khuruju min diyarihim ma faluhu illa qalilan uqtulu anfusikum zalikum khairul lakum inna barikum kutiba alaikum to qatalun nafs
ba ka kashe kanka ake nufi ba a nafsu hawa na son zuciya ake nufi to wayannan guda yayin nan guda shida da suka yi da daya sai zamo hasada shine babban dan babban dan su kenan to wayannan bala'i shine dalilin saukan fatiha aya bakwai ne wannan ayoyin bakwai suna son su yi maka maganin cuta bakwai ne komi za su ma maganin cuta bakwai ne in ka samu gyaran zuciya ka fahimci abin da ake dufi to za ka tafi akan manufa na alkhairi wanda zai ja ka har sidratul muta amma in ka zamo daƙiƙi to na tsaye da kai ne baka da wajen gurin tafiya domin ubangiji ya faɗa wai nafsu tana da hawa nawa ne wama ubari'u nafsi inna nafsa la marat bi su'i illa ma rahima rabbi sai ce la usmi yawm al qiyamati wa la usmi bin nafsi lawama haka ne nafsi lawama nafsi mulhama ko ya aitwa nafsi mutmainna kaga mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati shine at nafs talamu qalbu in fi dhalika lizikra liman kana lahu qalbun aw yulqa o shahid wannan matakai guda bakwai su kuma suke tafiya kowane kujera shi yasa ubangiji da ya tashi magana sai ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yagsha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma daha wa nafsin wa ma sawaha sai ce qad ablaha man zakka jawabul asli ransuwan sai da aka ji sai da Allah ya faɗa maka matakai tara tukuna Allah ya cika mata jawabul qasami ya rantsi maka qad ablaha man zakka ha damirun yarju ila nafs dole sai an dawo cikin rai shi yasa dai daga cikin shehanan mu yake fada yake cewa ba dole bane kowa ya dariƙa amma mu da muke da mu ba mutanen kirki bane muna neman gyaruwa shi yasa muke karanta dariga dama mu ba gyararru bane a neman yardan mu gyaru a wajen Allah shi yasa muke karanta dariga sai ya warke ne haka yake fada sannan an ce wai shin dole ne mutum sai ya zamo yana da shi sai shauje ne ja ba dole ba idan ka san zaka iya kullukullen shedan nan wasu wasi shedan zaka iya bitin ne shedan ka zauna amma an ka san ba zaka iya ba dole sai ka dawo wajen malaman abu su su gaya maka ga yadda abu yake dariƙa ba kowa Allah yake ba shi daman karanta dariƙa ba wallahi sai zababbe babanmu wata rana wannan irin kalmar tana daga cikin wani take sa haka amma kuma zan faɗa saboda muna da dalilai wanda ba wani abin da mutum za ka ji tsoronsa in dai ba tsoron Allah ba ka ji shi jahili sunansa jahili murakkabi don da a gane annabin ma ana ta bala'i ana ta kokuwa ba san yaya za a yi a gane annabin babanmu ne yake faɗa babanmu Shehu Malam Abdullahi Gezawa ya ce wata rana sun hira da Shehu Abdulfatah sai Shehu Abdulfatah yake cewa idan mutum ba da sauran yumbun annabta aka yi shi babban isai karɓa ɗariƙar tijari maganin tana da ƙarfi ko ya gani kuma aka yi fita wanda duk yake da magana yi mana saboda ai sai ka lura
abun ko ka kai ka kawo zaka gane abun gaskiya yayi kama da haka saboda sai zababe daga cikin bayin Allah tukuna ake tallafansa abin da shauta nake fada al ibadu minna al idbaru minna duk wanda kaga mun yi da shi mun so shi duk wanda kaga ba ma yi da shi ba ma san shi harshen sufanci ya fada ayyuhal mughiritu anna inna iradika minna law arnaka ja'alna kullu ma fika yuridna ayyuhal mughiritu anna wanda yake zagi mu yake zagi mu yake zagi mu inna iradika minna kawai da kai da kake kake ka fita mu kake bid'a da mu kake zagi mu law aradnaka da mun ga dama jalla kullu ma fi kayurinna sai mu sanya duk abin da ke tare da kai ka dawo ka ce kai ma ka zo almajar shauti jani haka ne haka abin da ke tafiya to a yanzu ko mutum zai iya gaya mana wani mutum ne wanda Allah ya bashi dama yan izala ma gaba ɗaya sun yarda ba wanda Allah ya bashi dama tsayawa ya roki Allah kamar dan dare ga ko da kuwa muna yi dariye amma dai mun kuma da la ilaha illallah da za mu yi mun yi dariye daya watakila in ya kai so 10 zuwa 20 zuwa 100 watakila ya fita daga riyan kuma in shiga Allah amma dai an yi hukuncin da za ka yi kuma kai fadi abinda za ka ce mun yi ba dan Allah ba wannan ba ka da hannu ba saboda abin da manzo Allah ya ce wanda yake yin aiki duk mai aiki in yi aiki abinda Allah yake abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisinsa yake cewa babu wani mutum wanda yake aiki za a san aikin sa na Allah ne ko ba na Allah bane daga mai aikin sai Allah daga mai aikin sai Allah shedan bai da hannu mala'iku ba abinda za su iya rubutawa amma kai da aikin kai ne tsakaninka da rabbul izzati kai ka sani al-ikhlas sirr min asrari yin abu dan Allah sirri ne daga cikin sirri na inji Allah habatu fi qalbin man ahabba min ibadi na boye shi ne daga cikin zuciyar wanda ya so daga cikin bawa la yadallahu malak malaika baya gani faktubu balle ya rubuta wala shaytanu shaydan baya gani wala yafsidu balle ba ta shi dan Allah idan mun yi aiki abubuwan da muke la ilaha illallah muna rawa muna la ilaha illallah dan Allah a gaya mu mun yi dan Allah ko ba mu yi dan Allah ba asab kace ba mu yi dan Allah ba kana da hannu baka da saboda ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-ikhlas sirru min asrari habatu fi qalbi man asha'a min ibadi la yadallahu malakun malaika ma ba ya sani balle ya rubuta wala shaydan fayfsidu shaydan ba ya sani balle ya bata shi to me kake da shi kai iyakanka surutu kawai saboda haka mu lura mu dauki aiki na mu tsaya a masallatai lallai samari sun jinkirta har gobe alhamdulillah mu Allah ya taimaka mu Allah ya taimaka mu muna daga cikin wanda Allah ya taimaka masu zama suna astaghfirullah wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa'a 'alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'alukum jannatin wa yaj'alukum ma lakum la tarjuna lillahi wa qad khalaqakum atawara wannan babu wani mutum da yake yawan istighfar da dan dariga babu ko ba komai sai ta rikice wanda in ta rikice ana bin ka bashi ko kudi ya kare a kanka ka rike ka zo ka zauna ka rasa ma abin da zaka yi yin nafilan ba ta karbu musu wata kila don baka iya tsarki ba balle alola bangaren
duk wannan tsarin na wazifa da sauransu babu abin da yake karfin wannan domin istighfari baya bukata kana sarki ko baka da sarki salati wa nabi fa yana da bukata ko kana da shi ko baka da shi la ilaha illallah fa yana da bukata aikin mukina amma sallan da kake kwafewa kake gata gata na kai diddage ko ba abin da ka sani ba abin da ka sani wallahi in ma tsaye da ni ne a kujera na fiqh malikanci ni in tsare wani masallaci ɗan izala ranar sai da zatin Allah ba wanda zai fita wallahi wallahi tambaya kawai in mutum ya isa ya fito in ya fita ya ci dukan ziya saboda abinda kake mu a cikin sallah abinda aka ga yaba a fikiyancin malikanci inna salata khataruha azim wa ba husan biha ulum ilayhi yasna ashara alfan mas'alan mawjudatin fi kutubi mufassala mu kadata ka fada mana limanci ka kawo mana abu guda dari guda dari a sallanka ka zo ka ga mana menene farilla menene sunna menene mandubi menene wajibi menene makruhat ka ga mana iyanan ka fita a masallacin ka ga yanda mutane za su gumi saboda sallar irin na iyaye aka koya tun suna yara da suka koye sallar shine sallar amma nawa ne mutumin da ya san sallah sanin sallah sallah nawa ne da wannan ne zaka je wajen Allah kai ban kai mika ci kai wani aikin siya da wannan ai zaman ka lafiya ka makafa da manzo Allah zaman ka lafiya ka makafa da manzo Allah saboda istighfari dai ba kai saka ce ƙarya ba istighfari sannan salatu wa manzala ba kai saka ce ƙarya ba in ma ka ce ƙarya ne ka dauka ka ce salatul fati ana kaza an ce kaza an ce kaza yanzu an kure maka gudu ni nake karanta jawharul maani ka turo tambaya ko daga ina ne a duniya akuma jus aka kulla tsiyan a jus kuma ake warware ta haka ne ihun da suke yi gabaki daya akan jawharul maani ne duk wanda ya ebo bala'i sai ce jawharul maani a cikin jawharul maani nayi sauka na daya na koma na sauka na biyu a na biyu ma ina zama na 246 in mutum ya zo ya faɗa mana akwai da yawa wanda suka zo kowa ya sun kai da kansa saboda dama a ɓangaren karɓan kuɗin kenan da jawahar maani yanzu kuma babu saboda ka sai a shari sai ya zagi sai ya shari sai ya zagi sai ya shari kuma ga munan a duniya ake karantawa duk lokacin za a yi a duniya ake kallon karatun ba wai a nan ba ba a nan ba ashe kenan dama karatun ana karantawa bayan mun karanta shi kuma za mu koma rimahu insha Allah inda wani abin da wani zai faɗa bismillah mun ta duk ashar da za a yi jos an gama tun muna yara muke jin ashar din har aka gama saboda ka ba wani abin da za a faɗa ka mu amma a yanzu mun sani alhamdulillah a yanzu mun sani ko mutum ya yarda ko kar ya yarda salatul fati an san muhallinta mun ce asad zaki yayi bayani ma'ana na faɗan abul fati Allah ya masa wani irin kyauta kuma Allah ya masa tafauki Allah ya bashi jara yayi an faɗa masa komai amma mizanin dama yaya abin yake ya abin yake duk malamin ilimi ya san abubuwan da yake faɗa abin da ya faɗa gaskiya ba duk wani malami wanda ka ga yayi haka ko bai san wani shi wata janin ba ko ya shafa kan magana ne yana son
ya ji yaya amma tafiyan da za a yi ka gane menene salatul fati salatul fati na duk inda ka kai baka isa ka ce ga illanta ba baka isa ba tana da harafi 108 ne kuma haƙu ne gaskiya ne shine haƙu eh salatul fati tana harafi 108 ne kuma inda ka karanta ta ka faɗa duk abin da zaka faɗa kowanne akwai irin abin da Allah ya ba wa kowanne irin salati kowanne kowanne amma mun ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗawa Ka'ab ibn Ujrata ko Zaid ibn Harajata yana cewa ya Rasulullah ya tambaye manzo Allah ajal rubu hayati salatan alayka raba rayuwata kashi hudu dinga ma salati manzo Allah ya ce masa mashita yadda ka so wa in zitta fa khairul laka in ka kara ya fi maka alkhairi yace ya rasulullah ajal sulusu hayati salatan alayka raba rayuwata kashi uku dinga ma salati yace mashita yadda ka so wa in zitta fa khairul laka in ka kara ya fi maka alkhairi yace ya rasulullah ajal nisfu hayati salatan alayka raba rayuwata a gida biyu ninga ma salati yace ma shita wa in zitta fa khairul laka in ka kara yafi maka alkhairi yace ya rasulullah ajal hayati kulluha salatan alayka to rayuwar gaba dayin narkatan koma da salati gare ka ba sai yace izan takfi hamaka dunya wal akhirati ba za ka ga bakin ciki ba duniya da lahira me martaban ina ne yake sallakewa to a cikin mu mun zauna da wani Captain Ilyas dan Katsina ne Captain Ilyas dan Katsina ne mun zauna da shi a gidan Alhaji Salihu na Kande yace a kowane rana yana salatul fati miliyan daya a kowane rana yace kuma ba magana dayu ba daidai nake yace saboda haka Allah ya yassare mu Allah ya yassare mun ba wani yare da zaka yi shi a duniya sai na baka amsansa. Abokin Shoggi Freeman. Captain Ilyas tun Alhaji Salihu na Kande yana da rai. Ya zo da motarsa irin wannan fentin wannan na jikina. O 200 ne motar. Muka haura wajensa gida Alhaji Salihu na Kande. Yake mana yace ku yara lalaciya muku yawa lalaci idan mutum yana karanta salatul fati ka tsaya ka karanta salatul fati ai dole indai kana karanta shi sai ka gane kana yi sai ka gane ba wani ne zai zo baka labari ba balle kan kanzon kureye ba wani shashasha ne can zai zo baka labari ba a kai ne mu'amalarka da manzo Allah zaka gane ya kuma zanga manzo Allah ne wani shashasha in can naga manzo Allah wani ya zo ce maka ƙarya ne to uban wa ka gani ka abu a fili kai mu'amalar nan kai da Allah ne kuma Allah ya nuna maka amma wani shashasha can yana maka hukunci to ta ina to in saki abin da na sani in kama ka matsayin wa akan me banda gidadanci saboda ka mu rike salati lallai kuma mu tsaya kan dariƙa yan dariƙa duk wanda yake wasa da dariƙa ya tsaya nasu mai yawa a dinga zama a daira ba lissafin kuɗi ba yawa duk kuna nan da yawa ku tsaya babu abin da za a cimma nasara gabaki daya ai saboda mayin annabi ne ba gashi ka tabi umrar su nawa ba saboda annabi ba ne saboda ka ku dinga tsayawa a da'ira bayan ku tsaya a da'ira ku yi hidima wa dariƙan tijjaniya ku yi hidima wa dariƙa hidiman dariƙan tijjaniya ba ana nufin ka ba da kuɗi wa shehi ba ba shine hadafi ba me kai wanda ka iya biyu waɗansu daga cikin almajirai ka ɗora su akan wani hanya me kai me kai shine abin da ya cancanta a kora kowa ya je
ina ku kora kowa aka je hadaram sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama duk abinda baka da shi sai ka ce wani yi abu kai baka da shi to kai sa wani yi shikenan haka ya cancanta to in muka yi haka wannan shine dabi'an Shehu Tijjani kuma shine dabi'an Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tafi Misra bayan ya dawo daga Misra ya sauka lokacin da suka yi maganganu da Jamaluddin Abd Nasir ya bashi littattafai mujalladai 12,000 ya sauka bayan ya sauka yana sauka Dakar gabaki daya sharifai suna kewaye da shi a Dakar din bai shiga cikin gidansa da komi ba ya raba za mu yi haka ba za mu yi ba shine gaskiya to tunda ba za mu yi ba mu raba koda kashi uku ka dauki kashi biyu ka bawa daya wa mutane su ma su amfana tunda ba za mu yi irin nasu ba fa amma fatashabahu illan takunu mislahum inna tashabah birrijali falahu to wannan dariqa kuma mu tsaya shin kuna yin salatul fati 10,000 ko 15,500 ko 5,500 dala da dadali ana yi to yayi haka mazajin suka zauna haka mazajin suka zauna mazajin suna tafiya ne dole wa inna kibar nasi billayli shuguluhum ruku'an wa auradan fa za kullu ahalasa haka mazajin suke tafiya ba da mafiya yawa ba da dare suke bacci ba da safiya suke bacci da rana suke bacci saboda a dauke muku damuwa a dauke saboda haka dukkan kowa hanya ce ta Allah hanya ce ta manzo Allah abu da take babu wani abin da ya kamata a rungume ta ai kama ka duk mutumin da zai fita yana bara da safi bai salatul fati da daddare bane ka tsaya cikin dare ka gani manni takaza layluhu madiyatun duk wanda ya rike dare ya zamo shine abin hawansa wallahi la yasalu nas bin nahari bazai ba wallahi sai dai kaga Allah yana zartar da abu kawai yanda baka zato haka Allah zai saboda ai kai ka saurari mu'amalan mu ne muke da kayan aiki kuma zamu yi haka ya kamata ba za ku muka koma kaje haka kawai kaskancacce kaje dinga walakanta mutum ba bai kamata ba a rike dariqa sosai a tsaya kuma akan dariqa sosai kuma a rage lalaci malam Umar namu mai yan makaranta in ya sha wahala a tsaye yake tashi yake wuri saboda karbaci ya dauke shi a tsaye ake tashi haka ake in hagu ta ki a koma dama haka abin yake faruwa haka abubuwa suke gudana to kawai sai dai ka zauna sumun bukum umuyin fahun la yaqilun abin da ce ba yan dariqa ya kamata ku dinga tsayawa ku dinga bin Allah abi Allah abi manzo Allah mu muke da komai a hannu Allah ya ba mu komai Allah ya ba mu komai Allah ya ba mu komai saboda haka in kake tsayawa to ko insha Allah mutum zai dinga tantalbatete ya istighfari me kake ai istighfarin nan ga istighfari misali wanda muke amfani da shi astaghfirullah ya ladif ko kace astaghfirullah ya muhammadur rasulullah astaghfirullah ya ladif astaghfirullah ya muhammadur rasulullah wannan walau annahum izalamu anfusahum ja'uka ne fastaghfirullah wastaghfar lahum rasulu lawajidullah to shine astaghfirullah ya muhammadur rasulullah
dariqa sune suke sanin adabin manzo Allah sun san adabin manzo Allah suna bin abun biddi kuma suna idraki na abubuwa me zai hana ku yi amfani da wannan damar ba sannan ga la ilaha illallah manzo Allah ya ce li kulli shay'in saqalatu wa saqalatu alqalbi jaddidu imanakum biqawli duk fa lokacin da kace la ilaha illallah rigan yi mani aka samu ka sake cewa la ilaha illallah rigan yi mani aka sake samu ka sake ba so 100 da safe so 100 da yamma rigunan imani 200 a kowace rana dan yi zala yana da wannan bayish ya bazai zamo ya baza ka zamo abokin gaban shi ba ga alheri a wajen ka masu yawa dole dinka kai makari dole ya dinka kai mahari ya dinka kai mahari dan kar a samu ya za a yi a rusa aikin ya kamata a ce ku yi daidai da su kawai hakan yayi ba haka ya dace ba saboda haka wallahi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin riwaya Imam Dailami yana cewa idan jalal gubbar yawmal qiyamati yace akwai wani tuburmusi da za a gani ranar tashin kiyama fa idan jalal gubbar idan kura ta watse la tara illa ahla la ilaha illallah zakirai ko zaka gani zakirai su zaka gani yace a kuran ta na waye zakirai zaka gani wannan daraja ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uskurullaha ta yaqul lakum munafiqud din annakum majanun kwa mace Allah har munafiqan addini su ce ku mahubata ne me sunan mahubata stop aka buga mana mana ku mahukata a bakin yan izala yardaddu a wajen Allah stopin ne اذكروا الله حتى يقول لكم منافق الدين انهم مراؤون انكم مراؤون كم امتي الله هر منافق الدين سكم كنا يني دريا بس تفهم بني wannan ba mazala riga ya ga mana ba ya zamu zo mu fasa ka rike wannan charbin gashi izana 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 ba ta bin shari ga mata babayan kasa abin da nake fada dan Allah me sharadin shiga izala ah sura samsa mu ne akwai abin da muke fada in za mu shiga dariqa muna cewa mun zo karban dariqa ne za a fada mana sharadi in ka karba ba a bari ba a hada ta da wata dariqa ba a ziyarar wani shi da neman madadi ana kiyaye sallah jami dalalin sharadin shiga izala in akwai malaman su kirkiro su fada mana in babu to anan da mun gane shegiyaci amma in akwai a gaya mana saboda komi yana da sharadi komi yana da sharadi amma su akwai sharadi a nasu kawai sai da ya ce da ka iya rashin kunya wa mahaifiyar ko kuma ka bar dariqa kawai shine kashi da zalla kenan eh ka bar dariqa shi kana kashi da to ka bari ka yi me ka bari ka yi me in ka bari me za ka yi wannan ya zamo dole mutane su dinga ganewa kudin da ganewa ba ta da uba eh ba ta da uba haka take tafiya as kawai banza a banza iyakanta gurin da duk hanyar da za a nemi kudi duk hanyar da za a nemi mulki wannan Allah ya dora musu wannan bala'i neman kudi neman mulki shi ne shura wannan duk Allah ya jarabci su da wannan mun kuma mun gode wa Allah da Allah ya tara musu wannan bala'i Allah ka bar mu da la ilaha illallah ka bar mu da salati wa mazalla ka bar mu da yawan istighfar amma wannan shine ainihin aikin izala in mutum yana da hankali ko ba da hankali
shekara 40 muna tare da ita tun anan aka yinke mata cibi mun san kobi abin da ke guda babu ba wani iskanci ne zala da mu sani babu saboda haka ku kiyaye ku tsaya ku rike dariƙa sosai ku tsaya kuma ku dinga zama a zawiya kun ga lazimin safe da lazimin lasar yana daga cikin abu mai ƙarfi a wajen wazifa da saboda ya yi lazina mun uskurullah zikiran kasira wasabbihu bukatan wasila والذي يصلي عليكم ملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور وكان بالمؤمنين رحيما لازم يسافي da yamanci yafi karanta wazifa karfi wazifa yafi zikirin juma'a karfi haka abin yake tafiya kowani to da yawa zaka ga ga mutun yana dariƙan amma bai da baya karanta lazim yasafi baya karanta neman wani wazifa ya rike ba haka abin yake ba kowanne mutum ya rike kuma ya kiyaye ka bada matsayin da ya kamata Allah ya taimake mu ba na jin zan yi tsawaita dan ina ganin kowa kamar kai gara ko ba kai ba to shikenan duk abin da zai ku kiyaye mazala sallallahu alaihi wasallama wallahi billahi lazi ai rikicin da yasa ake tabbugawa da yizala wai kar a yadda annabi ya ga Allah eh annabi shauti da ne ga mazala kar a yadda amma ga wani dazu farko maganar da kadina yake fara min zuburani yake cewa واسأل من يرسلنا من قبلك واسأل من يرسلنا من قبلك كتنبي مزالا نيكي تمسا كتنبي واندا سكزو غبانك سواء سكزو غبان أني محمد أني موسى أني إيسى أني نوح أني إبراهيم أني كما سوبني فأينا سكارو kufayci maganar nake was'al man yarsalna min qablika Allah yana masa wasani tunda Allah ya ce ka tambaye su ba gamu ba an gamu tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da annabi Musa da duk sauran annabawan nan dukkan su annabi Isa daga an raba shi da bayan duniya shekara 771 annabi Musa kuwa ya koma ga Allah sama da shekara 2700 annabi Ibrahim da annabi Nuhu wayannan duk na ce an wuce amma Allah ya ce was'al